Sai asuwaju baba. ne wannan wanda aka za a yi shi akan masoyan rara hada ke ina ɗaya daga cikin nika ya sani sai asuwaju baba. alaji kai yan gangan Yan bani PDP ba za ki tasiri ba. sai asuwaju baba alaji kan yan gangan kin bane PDP ba za ki yi tasiri ba Sai asuwaju baba. Yan bani PDP shiga ki tasiri ba. sai asuwaju Ahmad Bola dan kishi ne Sai asuwaju baba. ko a cikin daga tawan bayansa kin sa baki ɗaya yaro ya lalace yi kaka ya isa abinda nake so da kai dauda yanzu ka je ka yi sallar ka idan ka sallame sai ka zo nan ka ci gaba da rawar ka ji je zuwa dauda rarara ka hudu mai waka dan baiwa kai ba ka tsafi ka kama Allah ubangiji shi ke maka komai.